ku ji jiya wata yarinya ta wulakanta masu. Wurin uba yaushe. A kofan gidan suna mu mai shamfi ko ƙarya ne? Ai ka san ƙasar nan na gaya muka. Kai an nana ta 200 ne. Ai kai kudi zai kashe ka. Yanzu ba da lafiya. Muna tafiya nan ko sai mu yi katari. Na'am. Allah ya sa mu tsinci miliyan 1 me da kai da 1000 ka. Da ban gane 3,000 ba. Kamar mun tsinci miliyan 1 sai na baka 1000 ka cikin kudin. Kuran ubanka to zan yi amfani da 3,000. Gangare fada ta angon ta kofar kaura. Ɗibayen iska su zo su ci muku baka. Abu da zan muka kenan. To na da kai ga ku fa
MJ Dean hanging with the baddest DJ Lamzi, the king of sound in the Arewa from Lapton to Uganda. Wato saboda tsabar renin waye Maman Tsawalu, saboda kullum na zuwa sayan garin kwaki kenan. Yau ta gani tana kira ni Shehu Shagari. Wallahi tallahi matan nan ta kwalla irin nan waye na rasa. Shin ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaro ba? Jarganiya. gaskiya fa ka burge sosai fa. Yeah, it's your boy MJ Dean hanging with the baddest DJ Lamzi, king of sound in the Arewa from Lapton to Uganda. Shin ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaro ba? Jarganiya. Sannan
gaskiya fa ka burge sosai fa.